annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin ka amsali jibali tihamata biban. Annabi yace wallahi dangane zan san su waɗansu mutane a cikin al'ummata. Annabi yace in na gansu dangane su ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanat, za su zo da ayyukan arziki, ayyukan kwarai ranar alkiyama. Annabi ya ce ka amsali jibali tihamata bidan, kai ka ce manya-manyan duwatsun tihama ne farare kal. Annabi ya ce haka mutum ɗaya zai zo da curin manyan ayyuka na alkhairi kamar manyan duwatsu. Fayyaj'aluha Allahu haba'an mansura. Allah sai ya kade aikin ya lalata shi, sai ya zama kura, sai ya watsi, yadda ake ma waɗanda suka yi shirka da Allah. Faja'alnahu haba'an mansura, aikin sai a lalata shi, a daidaita shi. To waɗannan ma idan sun zo da nasu, Allah sai ya lalata aikin, sai ya tarwatsa aikin sai ya lalace. Gashi an zo da shi, gashi kuma ya lalace a filin alkiyama. Fakala Thawban, sai Thawban ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah.